zo mu je mu ciya mu gaida tauraro Alhaji Umar mai ce ta alƙara alfarma. Zo mu je mu ciya mu gaida tauraro Alhaji Umar mai ce ta alƙara alfarma. Da fari na sa Allah Ubangiji na shi ya mun baiwar waka kiɗi na yau da kaina da salati gunda haɗan amina manzan da shi ne zai sana a aljanna da alihinsa sahabbansa suna rike na haura mataki. Da tauraro Alhaji Umar mai citta alƙara alfarma. Da sallama a gare ka yau za na fara Alhaji Umar tun da baka gadara ka da muke san manzanmu da diyarsa Zahra Alhaji Umar wallafa ka da tsara ka cinye gasa. Alhaji Umar Allahu Rabbana yayi ɗauki. Mu je mu ciya mu gaida tauraro Alhaji Umar mai citta alƙara alfarma. Baka da damuwa ko kaɗan gwanina Alhaji Umar kai nake wa yabona. Abdul biya buwaƙar kanai da kaina abinda kai mini na ji daɗi walina na murza busa na doki ganga a gidan sarauta za ka ga doki. Mu je mu ciya mu gaida tauraro Alhaji Umar mai citta alƙara alfarma. Ku zo mu je mu ciya mu gaida tauraro Alhaji Umar mai citta alƙara alfarma. Abdul biya mu kai ne nake wa baiti Alhaji Umar baka wasa da salati fanni na kyauta walla baka da lati wasu sun ce maula ni ko na ce musu sai ya bani kyauta ya ce me kake so na ce keken ɗinki mai gidana. Mu je mu ciya mu gaida tauraro Alhaji Umar mai citta alƙara alfarma. Alhaji Umar wallaka take sa'a kaka ma'abba da umma ka take sa'a ko ban faɗa ba na san kana da da'a ka yi mini kyauta domin na kera sa'a ba sa insa da ni da makiyanka Alhaji babban wanki. Mu je mu ciya mu gaida tauraro Alhaji Umar mai citta alƙara alfarma. Gamji sara ko sassaka bai hana ka ba inuwa da shan Allah ko da yaushe ka yi gaba makiyanka ko yaushe ba za su cin maka ba ka kama Muhammadu shugaba na dan babba ba ka sa insa